ku danna subscribing sannan ku danna kararrawar sanarwa da zaran mun dora sababbin shirye-shiryen mu za ku samu mun gode da kallon tashar Metromax TV kuma tsaya mana kashi abu ayin tuka raki a radu kai salamu alaikum abu akio ina ga kanta ka wuta hiya kina doki titi assalamu alaikum Yabwa, kayan dadin ku baki na kayan dadin da kuke bata kayan dadin ke bata wani baba ya sawo baba wannan ai ba shi bane nake magana ina mana abinda nake nufi irin su kaza lemu kankana abarba ai fa ka she kayan dadi to ai ban sani da ka she kayan dadi hai na to da subhanallahi na ba wannan bane nake nufi to yanzu ya za ai wannan dole jiki ya tabe kuma yasa ma da bata mutu ba what din tashi to ni na warke tashi what danna subscribe sannan ku danna kararrawar sanarwa da zaran mun dora sababbin shirye-shiryen mu za ku samu mun gode da kallon tashar Metromax TV